Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna WUTA da RUWA na Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. Suna na dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Lokacin da Arsul ya dawo ƙauyensu na Samuwar da ke cikin birnin Hairil Aswar, sai ya kwashe labarin haɗuwarsa da Sabu Yasmin ya shaida wa 'ya'yansa wato Rais da Isan. Ko da jin wannan labari sai suka cika da mamaki, kuma su ma suka ji tsikar jikinsu na tashi nan take suka yi imani da addinin musulunci. Ba tare da ɓata wani lokaci ba ya biya musu kalmar shahada suka maimaita. Daga wannan rana su ma suka fara ɗaukar darasi. A kwana 4 kacal suka samu dukkanin ilimin da mahaifin nasu ya samu, kuma suka fara tallata addinin musulunci daga kan makwabtansu da abokanan kasuwancinsu na fatin dabbobin daji a sirrance. A ranar da sarkin birnin Hairil Aswar ya gano wannan sabon addini wanda su Ra'is ke bazawa, sai ya sa aka kamo su tare da mahaifinsu, aka ɗaure su, aka yi ta gana musu azaba mai raɗaɗi akan cewa sai sun ƙaryata wannan addini da bakunansu sannan za a daina yi musu azaba. Duka su ukun sai suka ce sai dai a kashe su, amma ba za su ƙaryata addinin gaskiya ba. Haka aka ci gaba da gana musu azaba iri-iri har dare ya raba, ba a ba su ruwa ko abinci sun ci ba. A dalilin wannan azaba ne mafarauci Arsul ya rasa rayuwarsa. Ra'is da Isan suka fashe da matsanancin kuka, suka yi ta bakin ciki har sai da asubahi ta yi. Da lokacin sallah yayi suka yi sallah suna a daure. Bayan sun idar da sallah ne Ra'is ya ɗaga hannayensa sama ya ce, "Ya Allah, kana gani saboda mun yada addininka ne aka yi mana wannan muguwar azaba har ta zama sanadin ajalin mahaifinmu. Ya Allah, na roƙi ka karya wannan zalumin sarki, ka ruguje mulkinsa, ka ba mu wani sarkin wanda zai karɓi addininka kuma ya shugabance mu bisa adalci." Ihsan ta ce, "Amin ya Allah, Allah ka karɓi addu'ar da ɗan uwana ya yanzu saboda soyayyar da kake yi wa ma'aikinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Tana gama faɗin hakan suka shafa addu'ar akan fuskokinsu. Faruwar hakan ke da wuya, sai kawai suka ga an fara girgizar ƙasa a garin. Gidajen garin suka fara girgidi. Ko da ganin haka sai mutane suka fara ihu suna fitowa daga gidajensu cikin kiɗima. Nan fa gidan sarauta ya fara rugujewa, kuma ɓangaren turakar sarki ne ya fara rushewa. Girgizar farko da aka yi ce ta sa sarki ya farka daga baccin da yake a firgice, kawai sai ya ga ɗakinsa yana tambal-tambal. Ya ƙwalawa dakarun tsaronsa kira, sai ya jiyo su ma suna ihu a bakin ƙofar turakar tasa. Ya zuro ƙafafunsa ƙasa daga kan gadon nasa da yake kwance, sai ya ga ƙasan ɗakin na darewa gida biyu. Kafin ya ɗauke ƙafarsa, gadon nasa gaba ɗaya ya rufta zuwa cikin wawa keken rami. Ƙasa ta binne su gaba ɗaya. Nan take sarki ya mutu ko shurawa bai yi ba. Haka dai aka ci gaba da yin wannan girgizar ƙasa a cikin wannan birni na Hairil Aswar. Mutane na ta guje-guje da iface-iface, amma sai guje-gujensu ya zama na banza domin sun kasa gujewa halaka. Babban abin mamakin da ya faru a wannan rana shine duk wani zalumin da ke birnin, daga kan masu sarauta, 'yan kasuwa zuwa attajirai da matsafa da sadaukai, sai da suka mutu, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Abin mamaki na biyu da mutane suka rinka gani shine sarƙoƙin ƙafafun da aka ɗaure Isan da Ra'is da kansu suka ɓalle daga jikinsu, daga jikin dirkokin da aka ɗaure su, suka miƙe tsaye suka kama tafiya. Kuma a ko'ina ana girgizar ƙasa, mutane na riftawa ƙasa cikin rami, amma banda inda Ra'is da Isan ke takawa. Ko da ganin haka sai mutane suka rika zuwa inda su Ra'is suka rinka bin bayansu domin su samu tsira. Ai kuwa
duk wanda bai bi bayan nasu ba sai da ya hallaka a garin. Bayan an gama girgizar ƙasa, ragowar mutanen gari da basu hallaka ba suka zube ƙasa a gaban Ra'is da Isan za su yi musu sujjada. Ra'is ya daka musu tsawa, suka dakata. Ya dube su ya ce, kada ku yi mana sujjada domin mu ba ababen bauta ba ne, mu bayan Allah ne kamar kowa. Allah shi ne sarki guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, kuma shi ne ya kubutar da mu ni da 'yar uwata daga sharrin wannan zalumin sarki namu, kuma ya hallaka shi da mutanensa domin ya kawo mana adalci a wannan birni namu na Hairul Aswar. Gani ya koriji da idanunku dai kun ga ƙarfi irin na Ubangijin Musulunci wanda ya hana ƙasa ta cinye mu ni da 'yar uwata, har kuma kuka ta albarkacinmu da kuka biyo bayanmu. Shin yanzu kun yi imani da Ubangijin gaskiya? Gaba ɗaya mutanen garin suka buɗe baki suka ce sun yi imani da Ubangijin gaskiya, kuma nan take suka ce sun zaɓi Ra'is tare da 'yar uwarsa Isan da su ci gaba da mulkin birnin gaba ɗaya. Daga wannan rana Ra'is da Isan suka ci gaba da mulkin birnin Hairul Aswar. Aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma arzikin birnin ya bunƙasa, kuma ya zamana cewa kowa addinin musulunci yake yi a garin. Ko baƙi ne suka zo garin ba su yi wani addinin ba daban akan idanun mutane, sai dai a ɓoye. Lokacin da labari ya bazu ga sarakunan ƙasashe na abin da ya faru a birnin Hairul Aswar, sai waɗansu sarakunan suka firgita suka shafa gemunsu ruwa don kada ya kama da wuta. Ya zama na cewa ko ma abocin addinin musulunci ne ya shigo garinsu ba sa wulaƙanta shi, kuma ba sa hana shi yin addininsa. Amma waɗansu sarakunan kuwa sai suka ɗauki ƙiyayyar duniya suka ɗora a kan musulunci da musulmai, suka rinka mayar da su bayu, suna ƙwace musu matayensu da dukiyoyinsu. A wasu ƙasashen ma aka rinka kulle su a kurkuku iya rayuwarsu ko kuma a kashe su. Sarki Karutul Baraz na birnin Lasbir yana ɗaya daga cikin sarakunan da suka tsananta ƙiyayya kan musulunci, domin duk musulmin da ya yi gangancin shiga birnin sawa yake a ƙwace komai nasa kuma a kashe shi nan take. Aƙalla sai da ya kashe sama da mutum 150 'yan asalin birnin Hairul Aswar, wato birnin da sarki Ra'is da sarauniya Isan ke mulka. A ranar da Ra'is suka samu labarin irin kisan gillar da sarki Karutul Baraz yake yi wa jama'ar su ne ransu ya ɓaci, kawai sai suka yi murabus suka bayar da riƙon sarautar a hannun wani ɗan uwan mahaifiyarsu Lurwan. Suka yi shiri a matsayin fatake suka tafi birnin Lasbir domin su kawo ƙarshen zaluncin sarki Karutul Baraz da sauran 'yan uwansa sarakai maƙiya addinin musulunci. Wannan shi ne asalin dalilin da ya kawo Ra'is da 'yar uwarsa Isan birnin Lasbir.